Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, barkanku da warhaka. A yau darasinmu zai mayar da hankali ne akan wata babbar dabi'a wacce idan mutum ya rike ta, rayuwarsa za ta canza gaba daya. Wannan dabi'a ita ce haƙuri. Haƙuri ba karamar magana ba ce. Haƙuri shine ginshikin nasara. Haƙuri shine makamin shawo kan matsaloli. Haƙuri shine sirrin manyan mutane. Menene haƙuri? Haƙuri yana nufin jurewa wahala, jinkiri ko jarabawa ba tare da yanke kauna ba. Yana nufin ka tsaya tsayin daka a lokacin da komai ya rikice. Yana nufin ka danne fushi, ka danne bakin ciki, ka ci gaba da dogaro ga Allah. A cikin Alƙur'an, Allah madaukakin sarki yayi magana da yawa akan haƙuri, kuma yayi alƙawarin lada mai girma ga masu haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan kadai ya isa ya samu rungumi haƙuri a rayuwarmu. Muhimmancin haƙuri a rayuwa. Na farko, haƙuri yana kaiwa ga nasara. Duk wani mutum da yayi nasara a duniya sai da ya jure wahala. Babu dalibi da zai zama kwararre ba tare da haƙuri ba. Babu dan kasuwa da zai yi arziki ba tare da ya fuskanci kalubale ba. Na sanna, haƙuri yana kare mu daga nadama. Sau da yawa, gaggawa tana jawo kuskure. Mutum idan yayi fushi, idan bai yi haƙuri ba, zai iya furta kalmar da daga baya zai yi nadama. Na uku, haƙuri yana kare imani. Idan ka fuskanci jarabawa, ka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka nuna kana da yaƙini cewa komai daga Allah yake, kuma gare shi za mu koma. Misali daga tarihi. Daya daga cikin misalan haƙuri mafi girma shine rayuwar Annabi Ayyub. Annabi Ayyub ya kasance mai arziki, mai lafiya, mai iyali. Amma Allah ya jarabce shi da rashin lafiya mai tsanani, dukiyarsa ta kare, ‘ya'yansa suka rasu. Duk da haka, bai taba zargin Allah ba, bai taba daina ibada ba, bai daina haƙuri ba. Shekaru da dama yana cikin wahala, amma haƙurinsa ya kai shi ga samun lada mai girma. A ƙarshe, Allah ya mayar masa da lafiya da ni'ama fiye da da. Wannan yana nuna mana cewa jarabawa ba ƙarshen rayuwa ba ce. Idan kai haƙuri, akwai sakamako mai kyau a gaba. Haƙuri a rayuwarmu ta yau. A yau matasa da yawa suna son komai cikin gaggawa. Suna son arziki cikin dare daya, suna son shahara cikin sati guda, suna son nasara ba tare da wahala ba. Amma rayuwa ba haka take ba, komai yana da lokaci. Idan ka dasa iri yau, ba gobe zai zama bishiya ba. Haƙuri yana koya mana mu jira lokacin Allah, yana koya mana mu yi aiki tukuru, mu bar sakamako a hannun Allah. Yadda za mu gina haƙuri. Yawaita addu'a, ka roki Allah ya baka zuciya mai juriya. Ka tuna da lada, kasancewa duk wahala tana da sakamako. Ka kaucewa gaggawa, kafin ka yanke hukunci, ka yi tunani sau biyu. Ka koyi sarrafa fushi, idan ka ji haushi, ka yi shiru ko ka canza wuri. Darasi mai muhimmanci. Ka tuna, rayuwa ba ta tafiya yadda muke so koyaushe, amma tana tafiya yadda Allah ya tsara, kuma tsarin Allah shine mafi alkhairi. Haƙuri ba yana nufin ka zauna ba tare da kokari ba. A'a. Haƙuri yana nufin ka yi kokari, amma ka amince da hukuncin Allah. Yan uwa, haƙuri makamin nasara ne, haƙuri ginshikin imani ne, haƙuri hanya ce ta samun rahamar Allah. Mu roki Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri, mu zama mutane masu nutsuwa, masu juriya, masu yaƙini. Wannan shine darasinmu na yau. Idan ka amfana, ka rabawa wasu domin su masu amfana.